alaikum. Salamu alaikum. Marka. Marka. Ko ba kowa a gidan nan. Ba wallahi marka ba ta. Nan ta tafi ta je ta ɗebo ruwa. Ikon Allah Haidar. Kai ana ta masara Haidar sai fama kake da jan hula ko gajiya ba ka yi Haidar. Ai hulan masu daraja ce. Ikon Allah. Wacce hula kuma wacce ba ta masu daraja ba to gandujan nan wai shi mara daraja ne? Kai daraja ne. Ikon Allah. To abba gida fa naji kana son abba gida. Abba gida shi ne daraja ne sosai. To kwankwasa da tsohon shugaba ne ya yi mulkinsa ya sauka kuma me haɗin ka da kwankwasa kake son shi. Kwankwasa shi ma mai daraja ne sosai. Ikon Allah. Na ji jiya kana gaya uwar taka wai kai a Atiku kake so yanzu ba ka son Buhari me ya zafi haka? Atiku ce hanyar daraja ne Buhari ci ba ci da daraja ƙaryaci ta yawa ya ce ci shinkafa ba da fetur da siminti ya ci sako hanyar zuwa shakko ba. Ikon Allah nan fa ɗaya gaskiya Haidar nan fa ɗaya. Fi sabilillahi saboda shekarun baya kan a haife ka Haidar kana ji na? Siminti gaskiya jaka 4 ne haka ake sai da siminti jaka 4 amma yanzu Haidar siminti jaka 12 ne da murtala 5. Haidar kana ji na? To Haidar yanzu ba ka da hular kai ma ta masu darajan a ɗauko min in sa ni ma in koma mai darajan ne? Ina ita bari yanzu kawai in je in ɗauko. Yawwa Haidar ɗan baba. Ɗauko min tun da kai ma Haidar. Ba ta kai ma haɗe da kai. To kai wai mu haɗe ni ma in zama mai darajan Haidar? Mana. Gaskiya ne to bari in sa ni. Ikon Allah. Wallahi har na fi jin iska da na sa wannan ɗungurungun hula wajen shekara 60 fi sabilillahi to je ka ajiye min a ɗaki Haidar ɗan baba.